Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanmu da yau, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. An yi juma'a lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya. To muna yi muku barka da sallah. Kwana biyu kun ji mu shiru dai, sallah ta sa ba mu samu damar yi muku bidiyo mu ɗora muku ba. To a yau kuma dai insha Allahu mun zo muku da sabuwar bidiyo wadda za mu nuna muku mai matuƙar amfani ta dangane da tsaron wayar ku. Insha Allah. To da farko dai wannan application yana da matuƙar amfani a gare ku. Za mu shiga Google Play Store mu nuna muku wannan application mai matuƙar amfani. So tari idan mutum yana da waya, yana da aboki ya san key ɗin wayar shi, ma'ana password ɗin wayar shi, za ka ga aboki ya aje wayar shi, shi kuma wani zai ɗauka yana mai bincike saboda ya san kilan wayar shi. To ga wani tsaro da za mu ƙara nuna muku wanda za ku samu wayar ku, wanda ko da mutum ya san password ɗin wayar ka ya ɗauka ya buɗe, to bai isa ya shiga ma waya ba. Alhamdulillah, masha Allah. Za mu shiga Google Play Store mu nuna muku. Yanzu ga shi mun shigo Google Play Store. To insha Allah za mu shiga nan wajen research ɗin nan. To da farko dai kun ga abin da za mu rubuta. Yauwa, masha Allah. Ga shi nan wurin mun tura research ɗin nan. To masha Allah. To kun ga sunan application ɗin nan dai, kuma za mu shiga application ɗin mu nuna muku yadda al'amuran application ɗin suke. Ga da yake mun da mun yi download shi, ku sai ku yi ƙoƙari kuma ku yi download ɗin shi ku ɗora shi a ku saboda tsaro ga wayar ku. To ga nan yanzu mun shiga. Ga shi na saka application ɗin. Da farko dai za ka zo nan ɗin nan, wannan na biyu ɗin nan kenan. Idan ka zo za ka a buɗe wannan wurin yake, a buɗe yake wannan guda biyu ɗin nan. Idan aka iske shi a kashe, to sai ka ƙoƙari ka yi open ɗin shi, ma'ana ka buɗe shi. Wannan guda biyu ɗin ka buɗe shi. Shine idan ka buɗe ya, to insha Allahu za ka samu wayar ka tsaro. Ba kowa bane ba zai fahimci tsaron, sai kai kaɗai da ka sanya shi, kai kaɗai ne za ka yi amfani da shi. Za mu nuna muku yadda tsaron wannan yake. Da farko dai yanzu ka ga tsaron ka, ga nan ka sa tsaro. To in ba ka son mutum ya shiga ma waya a lokacin da za ka kulle wayar ka, wannan da kuka ga na buɗe ɗin nan, to sai ka yi ƙoƙari za ka girgiza wayar ka ne haka. Yanzu ga shi na girgiza wayata. Yanzu kun ga haka wayata ba ta motsawa ko kaɗan. Ko ina son in shiga wani wuri ta ƙi ta motsa ko. Kun ga abin da take rubuto mini, ba ta motsawa. To bari ku ga in sake girgizawa. Ga yanzu na sake girgizawa, wayata ta dawo daidai. In kuma kana son in ka sa wayarka aljihu ta shiga key, sai ka yi ƙoƙari ka danna nan. Idan ka danna nan, ga shi wannan wurin da kake gani guda biyu ɗin nan, su ma sai ka buɗe su. To idan ka sa wayarka aljihu, wani lokaci za ka ga ba za ta shiga key da kanta ba. Amma in kana da wannan application ka saita ya kuma normal yadda ake so, to insha Allahu kana sa wayarka aljihu, za ka mai da saman wayarka shine zai fara shiga aljihu. Ƙasa ta komo sama, sama ta koma ƙasa. Ga shi yanzu mu nuna muku. Idan ka sillar da kan ma wayarka silla da kai haka, ga shi yanzu ta shiga key. Kuna gani? Ga yanzu ko da na taɓa ba ta fita. Amma idan na dawo da ita daidai haka, kun ga yanzu ta fita daga key. Ga shi yanzu muna amfani da wayar mu. To insha Allahu ko da mutum ya san password ɗin wayar ka, bai isa ya ma bincike ba idan kana da wannan key ɗin. To alhamdulillah, masha Allah. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma Allah ya ƙara basira, ya taimaka ya ba ku 'yancin downloading ɗin wannan application mai matuƙar amfani.